Mai iyawa kowa gani ina nema, ka iya mini ba zan iya aikin nan ba, don har yau ban fita matsayin koyo ba. Kuma ga wani aiki sabo nan na shirya. Kai buge ganga MD na danko, na ce zaran sun tsinke, mun kulla hanyar sun datse, mun dora duk mai yin fenti ya san garura bana motar o'o sai an tura. Ga masoyan gwamna mai nake tsoro, ga mawakin gwamna mai kiran taro, ga mawakin dattatun ga mai horo, ga mawakin T.K.T. na san kunji ko sakan biyu ku bane na yi sabon launi na kira T.K.T. T.K.T. ba kamar zogal ko rama ba, ba kamar dinkin da ya ɗiya ba, lahira dai ba a duniya ba, shi mijin in na kira shi ba ba, kai karami gobe kira shi ba ba, aini ministan kasafi na hanga dan ba gudu mai san faɗa ba, ba batun gaba zai bari ba, ga aminin gwamnan jihar mu raktatin gashi ke tsuma mu, bai barin kowa ya taɓa mu, tafi dai bilhodi yanzu kai ke lodi, tafi karfe rodi sakiya ce hudi, ba batun ga Allah rika ma dalla dalla tugunin mazaje, ikaji dalla tun ka oje, Alhaji Yakubu Bula yana nan, kai ashe SSG yana nan, sannu AI surun kurewa, makiyanka ba sa zurewa, dan madamin gwandu na hanga, Ibrahim ba gudu ka fi guga, waiwa ya gano mini ina buwa, jagaban gwandu ashe yana nan, kai ku dakata min kira mazaje, sannu eji gatan gidaje, na hali kushe bai canje-canje, cika garkuwa bai bar gurin ba, sannu gero ba su gumba, kai kabar tukuru ba zai guje ba, wanga yaki ba zai bari ba, jagaban siyasar yana nan, shekadan gwamnan ma yana nan, kai kuce min na buro na hanga, tafiyar manya ba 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 zan ji tsoron yin magana ba, ba ni jin ɗanye ba a gaza ba, to kai kuce o'o ba zai sha miya ba, kai wannan gwamna yana nan, Abubakar ABK isan zuru dai sai mai idanu, Abdurrahman manga na hanga, kaji nau matashi mai jure darga, kuma masoyan gwamnan jihar kai available mai waka ina nan, sarkin wakar malama waganiya, kai Allah sai ni sai gun fulani, gida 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 gida, guri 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 guri, garga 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 garga, maza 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 maza, a kiri T.K.T. a yi ma fenti da kudin kati, a tunda ta tara matasa a tilasta ci gasa, ke akuya a kici dusa, mun shirya tsab-tsab mun kimsa kap-kap, mun dauka shap-shap kuma mun tona gib-gib, mun kulle ship-ship mun kulle zip-zip, muna T.K.T. tafiyar T.K.T. da gaske mun shirya, tafiyar Tinubu ƙaura tutayen Mustapha, tafiyar T.K.T. da gaske mu muka shirya, tafiyar Tinubu ƙaura tuntuni mun dau hanya, tafiyar T.K.T. da gaske mu muka shirya, tafiyar Tinubu ƙaura tuntuni mun dau hanya. tafiyar T.K.T. da gaske mu muka shirya, tafiyar
kuma ga wani aiki sabo nan na shirya. Tafiyar T.K.T da gaske mu muka shirya. Tafiyar Tinubu kaura tuntuni mun dau hanya. Wallahi ina kaunar ga bibina, T.K.T kai ne kwallon kwalfarin cikin raina. T.K.T Sanadin ka aka yi wata zuwa rana, T.K.T wanda bai so gaba annabi bai so kowa ba. T.K.T da gaske mu muka shirya. Tafiyar Tinubu kaura tuntuni mun dau hanya. Maganar banza dan kwali cikin kwali, T.K.T ku tsaya ku ji ai sarki ya ɗara wali. T.K.T Gandu ya ɗara ika ibiri, T.K.T tambayi ƙauyawa ita gamba ta ɗara jima. Yan wannan maganar T.K.T ce ba waiwai ba, wace imro bai zaunu da kulu ba, wane ne gwamnan Kebbi ba kaura ba, ku bi ko kuma ku kibi kauran gwandu ne amsa. Kauran gwandu ne amsa. Kungiya ce mai nuna manufar kaura, kuma mai yada dukan alkhairin kaura. Kungiya ce ta mintattun kaura, kuma sun ce ai Tinubu tsarin presidency, ai Tinubu tsarin presidency. Ni ban san Sule ya sace Sulalla ba, kai kuma ban yarda tagiya ce hula ba. Ba zan bi tafiyar babba da jigga ba, don bai iya bayarwa ko ya shaƙe jakarsa. A'a shi ko ya shaƙe jakarsa. Wani canji na salo zan yi, abin ƙwarai shi a gayin koyi. Ku kyale kaza ita ta yi koyi. Na ce tafiyar T.K.T ba zan wai gaba. Tafiyar T.K.T da gaske mu muka shirya. Tafiyar Tinubu kaura tuntuni mun dau hanya. Cikinta na hangi akwai manya, T.K.T dai waɗanda za su tare duka gayya. T.K.T dai Da gyaruwar aiki ne niyya, T.K.T dai ginshiƙai ne gun ƙaura ba karya ne ba. T.K.T da gaske mu muka shirya. Tafiyar Tinubu kaura tuntuni mun dau hanya. Yanzu yan kwanci kwalinto kun gaji da rinto, kun kasa burunto, masarar ta zama toto, batur mara moto, kun koshi da fito, in ji kafar ku da kito, gwamna ya fi Tafiyar T.K.T da gaske mu muka shirya. Tafiyar Tinubu kaura tuntuni mun dau hanya. Tafiyar T.K.T da gaske mu muka shirya. Tafiyar Tinubu kaura tuntuni mun dau hanya.